kuma cikin wannan gida a shekara 1961 na gani ranar talata ne kuma na soma koyon karatu a ruwa'ani a nan cikin gidan karkashin malam ku sai akwai kuku shi yake dafawa mahaifin ɗan tuwaye-tuwaye haɗa kuma almajiri ne hannun shi muka soma karatu a nan cikin gidan kamar daga baya ma kuma gidan alkali hamza wanda ke ya na lokacin zan sakin malamai bayan shekara shida aka samu makarantar primary school annan tudun wadda primary school bayan nisa da lafari muka yi karatu har zuwa aji bakwai daga 1968 zuwa 1974 makarantar primary allah ya nufa muna cikin wanda suka yi hakimci mashallah ya biya biyu gina tun daga nan muka fara kuma namu lokacin ne aka yi census da aka fi makarantar ne gaba da gidan al'umma aka zaɓi ko ƙananan yara wanda suke ana ganin suna ɗan ya muka yi karantar da yara wacce na ƙarƙashinmu 74 allah ya nufa muka yi zauna wa sakan common entrance exam ba kamar yanzu ba ne exams na akan yi kala biyu kala uku a kodis ke kira west african common entrance exam ke dukkan west africa zama guda ake bayan karsa ta akan zo a yi kuma na arabic colleges wanda ke domin zauna kansu kuma allah samu kai nasara ɗayan muka samu kaɗaukin zuwa ta government college sokoto wadda ake kira na galtan college ta biyun da muka zauna ita kuma muka samu nasara zuwa sultan abubakar college sai dai muka yi matsayin zuwa ita government college sokoto inda muka yi karatu har zuwa shekara 1979 ana batun soma siyasan shagali makarantar tun daga aji uku an ɗauki mu cikin hakkiwa masu kula da ciyarwa ciyar da a makaranta da wanda lokacin yan kwangila ke kawo abinci mu kuma muke zuwa makaraba ma auna mu cika musu takardun na cewa ya cika takardun suke kai sai a biya su da su da muka shiga aji biyar kuma allah nufa aka ba mu matsayin head boy na makaranta muka zauna waye da kuma allah su muka samu kai nasara mun samu admission makarantu da dama wata usman da fudo university yanzu sun dauke wa makaranta abinda ya sa shahin fashin noma lokacin bayan injiniya da awura ita ma wannan college education ita mun samu sun dauke mu wannan lokacin da ke wannan lokacin form da za ka sai ka cika sai ka aika makarantun su ga gaja raba wanka ya yi sai su dauke kuma ita polytechnic ta Kaduna ita ma muka samu suka dauke mu zuwa fanni na civil engineering kashin ta dai muka yi often mu je karanta civil engineering a nan mu lokacin ne wannan program na wasu kiran Obasanjo ya kawo shi crash program na zuwa kasashen waje tun daga secondary school a dauki dalibai akan je Kaduna ne shi ma a yi jarabawa to shi ma haka mun je tare da wasu daga cikin yaran ajinmu muka yi jaraba a Kaduna shi ma mun samu admission zuwa wata makaranta a Poland har mun yi dukkan ƙari abu sai ga na Kaduna Polytechnic ya fi muka lura cewa abu ɗaya ne za mu je can mu da kuma za a yi muka da matsayin na sha mu zauna gida mu karatu mun bar Kaduna Polytechnic 1982 kuma ga wannan lokacin ba irin wannan lokacin ba ne ya tun takardanka yake yan wani secondary suke son fara aiki akwai aiki na jami'a muna fitowa 82 din muka samu su ma aiki da ita SADP a Sokoto na shekara ɗaya tare da su 83 kuma na koma makaranta wannan lokacin a polytechnic take birnin ke kare kira fara polytechnic umaru waziri umaru kira polytechnic yanzu namu lokacin ana kiranta state polytechnic birnin ke a nan na yi karatu na karasa 84-85 da samu yi shan biya wurin na kare muka je nysc 85-86 a na yi sabin a funtuwa da amurka state
ina garin funtuwa sarkin zamfara an kai yana dan dumi so kuma kana wajin bota wata ina bautin bota to a camp muka sai da juna wa Allah ya samu kala so san fahimta ta da shi bayan na bar ina aiki kudin kuma na hisin ina aiki na yi yusar da dawo shi ma na shekara daya ina aiki na samu admission zuwa Rafprime West of Science and Technology India inda na je shi ma na yi karatu shekara biyu na samu digiri mai mataki na daya da yake da HND na tafi sai na shekara daya na sake yin digiri na mataki farko sannan shekara daya kuma na samu digiri na biyu muka dawo 1990 na dawo na bar aiki a ABP na zaɓi na koma ita hotunin karantarwa fahimta ta yanka na son ka fahimci al'amari to karantar da shi a nan birni ke birni da shi ne daga farko yana karantarwa a department of civil engineering ba da ɗaya ba sai shi director na director box na makarantar ba indiya ne wanda lokacin kwangilin shi ta ƙarasa kuma ya zaɓi zai koma ƙasansu sai makarantar ta yi tallan injiniyoyi wanda za su zo cika wannan wurin na sati Kaduna kuma ya attend the interview Allah ya nufa na dace na karɓi wannan office ɗin kuma amma kuma da ke ina da shawar karantarwa ɗin sai na mun ban saki classes da nake ɗauka ba dama HND classes da nake karantarwa a wannan lokacin so haka muka yi dai ina yi wannan aikin harkar karantarwa ta makaranta ba bayan shekara biyu sai ji na kosa da wannan shi ma shi ma sai na nemi aiki da software set water board a lokacin a je na yi interview na dawo makaranta interview ta fito a kasi a nan da kuma ran da na haɗa kaya na zan kuma Sokoto ina kan hanya ma cikin mota da iyalina sai ya yi muka samu sinarwa na cewa yan jihar ke yamma zan magrib ne da cewa zan zo nan waje da safe sai mu je mu soma aiki a birnin Kebbi a Sokoto aka ce an yi jihar na kira shi jiran manajan ne ce to da yake cikin an ce an yi jihar Kebbi ya ce a to ai ba za ka zo Sokoto ba kenan so ka koma kwamitin da duk aka yi sai ka shiga cikin yamma a establishing ita Kebbi State Water Board ta haka muka koma ka zo aka yi sitin na Kebbi State Water Board ina matsayin principal engineer in charge of projects da design wanda lokacin dukkan kwangilin da hukuma za ta yi ko wani aiki na gwamnatin tarayya da zai shigo wanda shafi wannan fanni sai an aika mana matsayin engineers mun bincika mun duba mun tabbatar da cewa zai amfani al'umma sannan mun mai da shawara gwamnati ta yi ko kuma ta ce a wadace ba amma dole sai mun gaci aikin haka muka zauna muna cikin shi aka yi mulki lokacin a lokacin a bashe da ke wancan jirgin mulkin da aka yi duniya ƙananan ma'aikata aka yi mulki a kawo sojoji wannan sojin da suka zo kuma yana zaɓen suwa suwa ya zai kwamishina tare da su Allah ya nufa sunan mai shi da ce na samu zama kwamishina wanda ke kula da ma'aikatar gona ruwa da raya karkara wanda yake wajen kusan ministry hudu ne yanzu akwai ministry of agriculture akwai water resources akwai human akwai animals and menene sannan akwai environment wancan lokacin duk haɗe su kuma da aka muka kula da su har wata 30 da Allah ya wa mahaifi na rasuwa kuma yan uwa su suka nemi motar shi da gaba da Allah ya nufa kuma mazarin sarki wani lokacin suka aminta Allah ya tabbatar da mu kan wannan matsayi yanzu muna da shekara 24 kan wannan matsayi to mata ba da yake shi jinin tarota dama ga cikin da ya kuma gado wani gare ka za mu zan shiga da sanan baya a lokacin da kana makaranta inda ne ka soma shiga wannan layin na shugabanci kamar shi yanzu za ka yi tuna kamar su wane ne
mun sanarwa muka ce zamu zabi ida na tuna zuwa ida irin muka ta bibibi Allah kai mu ida karfe 1 na dare muka ketara ribavenue muka fita ta gene body daga ida muka je auci cikin tsakiyar dare muka yi zabi muka tsaye da shugabanni kur safiya ta wai kwaya sai ne wannan mun tare da shi ta amma sai da muka yi muka tsaye da shugabanni domin su magana da yayin daliban makaranta da sauransu yanzu na ga kungiyar sabiyan siyasa ta rasa matsayinta na na pressure group daga nan suna biya ce sun bi wanga candidate mu ba ku da ke namu lokaci ba wannan babu sam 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 me dace ba kuma yana kira su gyara domin kungiya ce wanda ya kamata ta dubi al'amarin da ya shafi al'umma da ya shafi ayyan makaranta kuma ta tsaya ta magana ta nema gyara namu lokaci ne aka daina cewa a manyan makarantu kuma mun dauke kwaran matakai na nuna cewa bai dace ba a ce an kowa da yami sai dai kungiyar 'yan makaranta ta na 'yan makaranta masu shar da ita da sauransu amma da yake hukuma ta riga ta yi matsayinta amma dai faɗin na cewa ba daidai ba ne kuma ya kamata a gyara don ba kowa zai iya ce da shi kan shi ba abinda ake sai da abinci a kasuwa ga namu lokacin naira 5 ne ake sai da abinci a sa ma kaza a sa ma fruits a sa ma naira 5 rabin naira to wannan rabin naira ba zai ce da kai a waje ba muna ganin ga wannan lokacin gwamnatin Najeriya ba ce mana arziki ko kai ta fitina kan shi har aka rusa kungiyar gaba da to ma yanzu ban sama abin da su yi ba yan ashe shada shi ke nan Allah ya sauka to mata ba yanzu ka ta shekara 24 bisa wannan karga ta mahaifi matsayin sarkin kame Argungun amma kai mun kawo ga wannan labarin su mu ji da ka je waje wajen ka da kai da kai da na biyu kamar can akwai abubuwa da ke tunawa wanda suka faru ne da yawa ne da kaje dalibi yayi kuma ga abin da na rinci ga dole ne a samu abin da zaka yi ci ba da manta ba na yi karatu tare da akwai wani mutumin tsafi ba zan faɗi sunan shi ba saboda abin san ba mutum ne gaye ne sosai zai yi tuna wajen ana muni tafiya tare da shi daga London babban birni na da Ingila ke ya yi wata shiga akwai yarinya Aisha da gidan Alur Bijiji ka gamu tare shi kira ni gefe ta ke cewa mera na ce ce ina ka samu wanga dan Jamaica eh ke ce mutane ba dan Jamaica bane dan chafe ne ce ya ta kodo dan chafe ne dan chafe ne dan chafe ne so nukan mahaifi na kan je post shekara eh gaskiya in yaje nukan bar makaranta in koma inda ya sauka kwana da kwana biyu mu zaga gari bayan ya kace ka zuwa so mai sayan tsaraba wani duka abu ne ba za ka manta ba a cikin ajinmu akwai dalibai daga ko'ina muna da su daga nan wurin Europe kan mutanen Holland mutanen Germany da su kansu 'yan ƙasa na Ingila sannan daga cikin ƙasashen Africa muna da Ghana muna da daga Uganda muna daga Zambia Tanzania na faɗa Uganda ko Zimbabwe muna daga sannan 'yan Najeriya za mu kai mun hudu ko mu biyar a cikin ashirin kosin nan kuma su alhamdulillah musamman da suke arewaci cikin har yanzu muna tare su muna hudu lokacin nake makaranta lokacin shi ma kwankwaso shi ma yana PhD na shi muna masters na muna tare shi kuma sabonan Kano sabonan Kano da yan arewa da dama mun yawa inda suka zai da wani makaranta kamar Lukman former minister na petrolan a shi ma makaranta ya karatu shi ma wani abu so alhamdulillah masha Allah to mutu ba kamar da nace zuka ta shekara 24 bisa wannan fagar ta jagorta al'umma KEBBI a matsayin sarkin kame Argungun a zama so mu ji kamar lokacin da ka hawaye zuwa yanzu kamar menene aka yi mutum da ke wannan gidan yana da cikin gidan na kabatu da sarauta ta addini ta shaudu mata wani wadiyo na wasu majina wani ci gaba aka samu zuwa yanzu alhamdulillah na ganin duk abu ne na gada ga mahaifina
na ƙara wani abu kan shi dukkan abu mu kan jarabawa mu dauko yara maza biyar biyar daga kowane gunduma uban ƙasa da dauko yara mata biyar biyar daga kowace gunduma uban ƙasa da mu kawo su a makaranta na zamani ne amma na karanta da addini da komai ana karantarwa muna da primary schools guda biyu muna da junior secondary school muna da senior secondary school muna da nursery school wadda take dukkan su mun ba addini ƙarfi kuma da yamma makaranta ɗaya da yake cikin masallaci ma muka gina ta a bayan an tashi yanzu na ana karatun islamiyya a ciki da dare kuma in ka zuwa kai matan aure sun cika zuwa ana karatu a ciki akwai ɗaki ɗaya wanda muka ajiye gefe domin gyara tajwid na dattijawa maza wanda ke zuwa su gyara fata so fannin ilimi kenan muna ba da scholarship zuwa manyan makarantu wanda ya yi ƴaƴan ƙasar nan wanda ke da hannu da shuni suna ba da scholarship ga yara ƙanana wanda suke ba su da iyayensu ba su da ɗaukar nauyin su muna aiki tare da ƙungiyoyi na ƴaƴan ƙasar nan ta kowane fanni muna da fanni na ba da tallafi ga marasa galihu kan abu da shafi kiwon lafiya muna da ƙungiya da ke kula da marayu da mata wanda suke zaurari ne kuma widow sai sun faɗi kuma ba ƙarfi ana sadar da samun yaransu makaranta a biya kuɗin makaranta a yi masu sutura a bada abinci so kowane fanni na rayuwa akwai abin da muka asasa tare da haɗin kai haɗin gwiwa na 'ya'yan masarautar nan bayan gwamnati na yin nata muwa muna tallafi wannan kusan kowane abu nan musalla makarantar allo muna da aƙalla 68 wanda suke kowane wata muna biyan malamai ko muna baika gudunmuwa a gare su a cikin faɗin masarautar nan masallacin juma'a su ma da dama wanda suke cikin abin da hukuma ke ba mu muna ɗaukar nauyin su wannan duk aiki ne fi sabilillah ba don a zo a faɗa abin da aiki ne wanda muka gada kuma muka ɗora kan shi so kamar da na faɗa ya danganta wani sashi ne hake son a yi magana kan shi amma duk inda za ka duba da yadda Allah ta da haɗin kai na al'ummarmu akwai wani abu da muka yi inshallah kuma tuba zan so mu tabo sha'anin tsaro amma kamin in muka tambaya wannan bangaren kamar yadda wannan gidan ya riko ga taimaka mu addini da kuma riƙe ita al'ada ta gargajiya musamman ta wannan kamar kife shigowa ta nan fadar na ga wani abu mamaki wanda mafi yawanci ina kisa ga ban ga wannan al'ada an riƙe ta ba shine na dawakai don gaskiya da wani jima sunan iske doki hida biyu kuma na ga wiki ya yi goma kamar me yasa mai mata ba ya riƙe dawaki ba yadda na ba ta shiga jip ko wata babban mota ba nan karamin barga ka gani muna da shiya musamman da ake kira ya shiyan dawakin sarki inda can muke aje dawaki akwai sashen da zaka zo ka samu doki akai 80 a wurin ni ina shawon doki kuma doki aje shi yana da fa'ida kwarai da gaske addinance so kuma abu ne wanda yake yana nasaba ga tarihinmu amma yana da wahala duk da wannan wahalar dai da yake akwai shawa ɗin kuma muna neman ita ladar da yake ta hanyar ajiye doki ɗin cikin abin da hukuma take ba mu da abin da za mu iya tanadi ta hanyar noman da muke muna ganin za mu iya riƙa kuma wajibi ne mu riƙa domin mu muna hawan sallah kamar da muka ke iyaye suna kuma yaranmu yanzu ya zan al'ada ƙasar nan duk yaron da ya aure sai a yi mashi daba kuma daban mu alhamdulillah ita ma duk wani biki ya tashi mukan sa daba a ciki da yake muna da dawaki muna da kayan a nan cikin gida muna da kayan kawa na doki aƙalla 300 doki 300 wanda za mu iya wa kawa zama guda ba sa da an ci ajibu a neman wani abu wani shi daga sirri ɗin da dukkan abin da za a zuwa mashi aƙalla kuma ba mu rasa abin da shi ma mai hawan
So wannan shawa ce sunna ce kuma al'ada ce wannan su adabilan da muke aje doki kuma yaran mu yaran da ya tashi gidan ne kai shekara 7 ya iya doki insha Allah kuma mutum ya sau su kuma su duk musu wadi wannan al'ada ce akwai tsada to wajen ci da wake wajen ci da wake akwai tsada yana daya daga cikin abin da sannan kuma wasu ba su ma koyi hawan dokin ba abinda ba ka sha shawara ka hauya zaka daga cikin abanna ne kai ta sa kudi kana gaskiya Allah ya samu na shawara doki kuma daga nan kawa ce babba kuma sunna ce gidan musulmi a je doki ko don sana'a ko don ko kwa abin nan ko koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam so to mata ba kasance ku iyayen al'umma wanda dukan kula da aikin al'umma wanda fa ko wanda ya rata a wayan ku wanda idan ka dubi inda ka fito ko da kuwa kai sai sarki ya san inda yake da inda fito da inda zaya da kuma kowa ya nishi amma ko sai ga shi al'umma sun canza zan so mu ji me mata zai ci musamman kan sha'anin tsaro a wannan lokaci shanu tsaro ba sai mutum ya ce wani abu lamarin da ya muke kwana mu tashi cikin shi kowa ya san shanun tsaro lamarin ya taɓa ƙwarai ƙwarai da gaske hukumomi suna ƙoƙari fi sabilillahi duk inda wai da mutum zai faɗa da biza shi sai ya gode wa 'yan sandan mu da dukkan wanda yake da hannu ga tsaro domin ba ƙaramin al'amari ba ne inda muka samu tsaro taɓa ƙwarai wa tsaron nan ganin jaya al'amura da gurin sarakuna yana ɗaya daga ciki babban dalili ne na fahimta shi ne irin kasawa hukuma da kula da wani sashi na al'umman rashin ilimi rashin kasuwanci rashin abin yi wannan shi ne babban lalura fiye da jaya sarakuna ma don da dukkan al'umman mu suna da sana'a wadda ke ta rayuwa ce za su ɗauki nauyinsu suna da aiki suna da inda za su yi su tashi da safe za su dawo gida sun gaji da wannan al'amarin muke fama da shi da ba samu ba sami shi ba rasa abin nan na nan da can sata da sauransu amma dai irin wannan yanayin da muke da shi cike ya na ɗauka kasawa ce wanda ke baka na ƙarasa da wannan gwamnatin baka na ƙarasa da wancan wanda ta furce bayan ta abu ne wanda ke zo bayan lokaci mai yawa musamman muka dubi Fulani da aka fi zargi da wannan al'amarin hukuma ta fita batun Fulani can da yayin mu da lokacin da suke cikin al'amuran nan suna biyan jangali wannan jangali da suke biya ya entitle nasu ga wani abu daga gefen hukuma haka ma sauran al'umma kowa yana biyan haraji wannan harajin shi ke sa su tambaki su tambi ma'aikacin gwamnati ina ka samu kuɗin da kai kaza na mun samu labarai da dama ta sun ma'aikata wanda muka aiki da su wanda suke gabanmu suna gaya mana ya aka ce auditor zai zo na NA ko fenti ka yi sabo sai ka yi kokari ka lalata shi don zai tambaye ka yana ka samu kuɗin da kai balle a ce an ganka da musaku sai ka kuɗin da ka samu shi kuma su talakawan da kansu za su duba su gani me kake ci me kake sha me kake sa a jikin ka ta ina kake samu abin saboda su suke tarbatawa a ni sannan za su yi tsaye ga abin da suke bukata ga abin da suka tarbata a yi musu to aka zo aka shawo Fulani ne ya zama ba wani ilimi ba wata sana'a ba wani abu da ake abin nan duk ma abubuwan da ake wa sauran al'umma sai zan su an fita batun su an kwana an tashi dabbobi da suke tun kaho da su sun kare hannunsu yaran su ba su koyi wata sana'a ba ba karatu ba wani abu kuma suna shigowa birni suna gani abin da yayan birni suke saboda ko ta yaushe suna son su ma dole ne su ji daɗi shi ya kawo inda muke akwai kasawa ta hukuma akwai neglect kwarai da gaske sannan arziki kwana biyu ma'aikacin gwamnati karami bai kai ko ina ba ya manya-manyan gidaje ana shiga manya-manyan motoci mutane suna gani su ma suna son su yi haka ne so duk wa'annan abubuwan ka tarkata suka hada su zuwa kama da muke fitar da sarakuna daga cikin wani al'amari babban na ƙasa ne domin da aka fito kowane basarake shi ne yake da haƙƙin kange ƙasar shi yan doka na cikin gida ne da sun ga tako sun san samun waye wannan barawo sun san kowa da an ce an yi sata iri kaza sun san wanda za su kama kuma ta hanyar su za su wanda ya yi sata amma yanzu za a ɗauka mutane ba su san al'ada ba su san ƙasa ba su ma irin yaren mutanen ba
mace kuma su ne za su kula security ɗinsu. Laluran na security akwai wahala a Najeriya, but ba ta da wayar gyara yana tashi gyara ni ke tunani. A maida mu kowane misali ke yancin kan gida sashi. Kuma ya samu ƙarfin hukuma na cewa an ba shi dama ya yi haka. Kuma ga kotuka bayan shi wanda za su karɓi abin da ya kawo musu a bincika mai laifi a yi mishi hukunci. Da yawa za a kawo mutum a kai shi, kwana biyu ka gan shi kan hanya. Don yi abin ba zai ɗore ba. Yan so ma shari'a ɓarawo ma sai a ba da bilin shi. Wanda ya kisan kai sai a ba da bilin shi. Saboda ne. Ce wai doka ta ce a ba da bilin shi. An tabbatar ya kashe mutane za a ba da bilin shi. So wayannan duk suna buƙatar gyara. Kuma kamar na faɗa gyaran su fi sabilillah shi ba shi da wuya in mun tashi gyarawa. In mun tashi gyarawa mu dubi abin da muka gada, abin da a al'adarmu mu sa wayannan abubuwa ɗin su zama muhimmai cikin abin da za mu sannan a yi adalci. Kotuka su yanke shari'a lokacin da ya kamata a yanke ta. Za a ɗauki shari'a shekaru ana ta yi. Talaka sai ba shi da kuɗi da bakin shi zai faɗa abin da kuɗin yin shari'a. Shari'a ta zama kuɗi. So duk wayannan abubuwan ya kamata a dube su. Kuma yan aka tashi suna yiwuwa ba abin da ya gagara hukuma. Babu abin da ya gagara hukuma sai da abin da hukuma ta kawai ke tafi. Kuma tabbas da yake lokaci na hararen mu. Na san ji kamar an yi tafiye-tafiye ƙasashen waje da wasu wari a gare. Kwarai da gaske alhamdulillah. To me hake so in ga maganar ƙarshe? Ina ka tafi? Na je America da ke ci ƙasa ta farko a duniya. Kuma cikin ikon Allah na je mafi girman wuri. United Nations kenan mu nisa ɗinkin duniya. Inda har na yi magana na minti 15. Wai da ke na ganin ba wani basara ke irin mu dai a Afirka gaba ɗaya zance. Wanda ya samu wannan damar. Na je IMB a Ingila. IMB shi kuma wani kwamiti ne na duniya wanda shi yake tantance al'amari ko lalurar kiwon lafiya a duniya. A wurin incidentally presentation da na yi a madadin zamfara na yi. English na yi karatu, na je Holland, na je France, na je Indonesia, na je Thailand, na je India, Africa, na je Ethiopia, na je Uganda, na je Niger, na je Ghana, na je Chadi, na je Benin. Saudi Arabia, Sierra Leone, Dubai, ban san iyaka ba, Abu Dhabi haka. To ga sunan dai alhamdulillah. Kuma ta ba baya ga jiran sarauta ta Sarkin Argungun kuma kai ne shugaban jama'atu. Sannan kuma akwai wasu abubuwa da kake riƙe da su. Ni nake riƙe da Sarkin Foundation. Sarkin Foundation cibiya ce da mai alfahma sarkin musulmi ya sasa. Kusan shekara 6 da suka fice yanzu. Domin kawo cigaba da zaman lafiya ga al'umma a koyana. Kuma muna duba abubuwa suka shafi ilimi, kiwon lafiya, zaman lafiya, sasantawa da kuma hulɗa tsakanin addinai. Wannan cibiya alhamdulillah dukkan abin da sarakuna ke gudanarwa a madadin kuma majalisar ɗinkin duniya ko wasu ƙusoshi nata ita ce matattara. Kuma ya take tafiyar da su a wasu ayyuka na malamai da tantancewa da fasara manya-manya littafai da shugabannin jihadi suka wani ladudu domin ke tafiyar da shi. Muna ba da tallafi ga wanda Allah ya nufa da samun shugaba da wani turai haka. Rashin mazauni ko rashin lafiya kuma su kama da ayyukan suna da dama abubuwan da nake. Kuma ta ba kuma ta tsaye. Sannan kuma ita jama'atu ne ke shugabancin Finance and General Purposes Committee ne. Kuma ƙasa gaba ɗaya ne nake kula da kwamitin aikin haji da hulɗa da ƙasashen waje. So wannan dai a takaice gefen wannan abu. Kuma da kuma ɓangaren iyali ba. Na? Ɓangaren iyali. Iyali alhamdulillah Allah ya albarkace ni da yara.
goma sha bakwai ina da mata uku ina da yaya maza su goma ina da mata bakwai kuma yana yanzu san takwas daga cikin su duk suna jami'a wasu ɗayan ya ƙari secondary bana hudu suna abu na biyu dai ba uku nake da su a primary school yanzu so alhamdulillah Allah shi musa albarka to mutum da ƙarshe menene kiran ga ainihin al'ummar Masauda da kuma ƙasar baki dai na farko na so in godiya ga dukkan ƴaƴan masarautar nan na kuma so in godiya ga dukkan shugabanni wanda muka yi zamani da su na so in godiya ga dattijawa da ƴaƴan masarautar nan ƴan boko mu ƴan siyasa mu sauransu wanda tallafi da haɗin kansu ya amfane mu ƙwarai da gaske don kawo cigaba a cikin masarautar nan sannan sarakuna ƴan uwana mai kuma sarkin musulmi sarkin gwandu shi yau ba mu gashi yana cikin gida yanzu ko da kuka zo sarakunan zamfara suna nan tare da mu shekaran jira nan asabar da muke ɗaura aure dukkan inda suke ina godiya ƙwarai da gaske kuma kira na shi ne alfaman nan da goyon baya da ake bamu a cigaba da bamu yi wa ƙasa mu addu'a shugabannin mu wajibi ne ga dukkan ɗan ƙasa ina kira a cigaba da muna addu'a da mu da shugabannin da suke gaba gare mu kuma ina kira ga sauran sarakuna wanda suke aiki ƙarƙashin mu a cigaba da gaya mana gaskiya ba abin da za ku yi wanda zai amfane mu amfani ƙasar nan wanda ya fi gaya mana gaskiya al'amari a kowane lokaci kuma ina jira da godiya ga su iyalina da sauran 'yan uwana kan irin taimako da haɗin kai da suke bani koyaushe. Masu kallon mu kundin yadda makarantuna da mai martaba sarkin jami'ar Argungun Alhaji Ismail Muhammad Are Ismaila Muhammad Bera da kuma batun muna roƙon Allah shi